Bismillahirrahmanirrahim. Ya fi dare duhu kashi na 12. Mai sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Saninmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna ya fi dare duhu, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. Jemunhu. Ni ce taku a koda yaushe Aishatu Idris Abdullahi. Idan baka manta ba mai sauraro a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ya Farhan ya yi sallama ya ce da Fauziya zo mana. Duk da bai saba mata irin kiran ba, haka dai ta miƙe ta bi shi. Ɗakinsu ta ga yayi. A zuciyarta take masifan Allah ya sa ba aiki zai saka ta ba. Tana sanya ƙafafunta a ɗakin ya mai da ƙofan ya rufe. Faraj da ke zaune da dorina ya ce, na lura barinki da ake shi ya sa koyaushe kika tashi ɗauko mana magana sai ki ɗauko kalar wadda ba a taɓa yi ba. Bana tunanin ko hanyar police station baba ya sani, amma wai yau a sanadiyar ki aka zo har wurin karantarwar shi aka ɗauke shi. A nan ne muka tsaya, ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Takaici ya hana Farzan ɗin ci gaba da magana. Farhan ya ce, Fauziya yau zan tabbatar da na huce duk takaicin da nake kwasa a kanki. Yau ɗaya zan saba wa umarnin baba ne, bai amince kowa ya taɓa ki ba, in yi miki dukan sauke takaici. Wawu ya wacce bata san me ke mata ciwo ba. Duk da yadda zuciyarta yake bugawa, bata nuna a fuska ba, ta san sun fi ƙarfinta. Kuma ihun duniya ta yi a nan babu mai jiyo ta, bare a zuciyarta. Gwara ta sallamar kawai su kashe ta in sun so. In dai akan yaran da na daka ne, wallahi ko gobe suka sake maimaita abin da suka yi, hakan zan musu. Ba polis ba, su kawo rundunar sojoji. Bulal da Farhan ya fara sauke mata cikin takaici ne ya katse mata maganar. Dukan kawo wuka suka mata, tun tana ihu har ta daina tana jiran kawai su kashe ta. Har hijab ɗinta sai da bulala ya yayyaga, fatanta har jini yake yi. Tashi ki fice ko in kashe ki kowa ya huta. Farhan ya mata ihu, hawaye na zuba a idanun shi. Iyayen shi yake ji wa takaici. Bai taba ganin bawa prof a yanayin da ya gan shi yau ba. Wai har wannan yarinyar ta ji aka gaya mishi magana da ya saka shi zub da hawaye. Duk da bai yarda kowa ya gani ba, amma sun san ba karamin zafi ya mishi ba. Da sauri ta fito tana layi. Dishi-dishi take gani. Mami tsaye tana kwala kiran sunanta. San bata san ma da wani a gefen mamin ba. Ta deji tana cewa, kama min ita, yi sauri kama min ita, inna lillahi. Me zan gani haka? Yanke jiki ta yi saboda yadda duk garkuwar jikinta suka karaya, suka gaza ɗaukar gangar jikinta. A hannun mutum ta jita kan ta ƙarasa ficewa hayyacinta. Yana durƙushe kan ƙafan shi ɗayar kuma kanta ne a kai, hannun shi na fatin kumatunta yana cewa ke, sai dai ina bata ma san yana yi ba. Mami ta ce, yi sauri ɗauko ta mu tafi asibiti. Faizan, Farhan na da hannu a wannan abun, kuma wallahi sai sun ga ɓacin rai da ba su taɓa gani ba. Wani irin shashanci ne wannan? Da sauri ya ɗauke ta yadda ya garan mami ya ɓaci. Bai so ta bi su asibitin ba, don yanzu suka dawo saboda ƙafarta da ya matsanta mata, sai kuma suka tarar da wannan. Haka ta ƙi shiga gida, suka juya asibitin tana kiran bawa prof a waya. Ba irin faɗan da likitoci ba su ba. Aka samu aka shawo kanta, aka yi mata dressing ciwo kanta. Lokacin bawa prof da baba Alhaji da Jadda suka iso. Tana kwance kamar wata innocent. Sosai Jadda ta zub da hawaye tana zagin su Farhan, inda take shiga ba nan take fita ba. Baba Alhaji ba za ka ci ya wani damu ba. Haka nan oga kwata-kwata Faizan, tunda nurses suka karɓe ta ya samu wuri ya zaman shi. Ba dan mami ta yi magana ba ma, wayan shi yake ta operating. Bawa prof ne ya ce, duk su koma a kawo ko Zaliha ne ta kwana da ita, tunda allurar da aka mata zai jima bai sake ta ba. Tun suna kan hanya ya kira Farhan da Faraj akan su same shi falon shi. Suna isowa dukanin suka yi. Tun kan su zauna babu zato babu tsammani ya sauke wa kowannensu zazzafan mari. Duk a razane suke kallon shi. Ran shi sosai ya ɓaci ya ce, ba ku da hankali ne? Kuna tunanin duk rashin hankalin Fauza ya kai wanda kuka yi? Irin wannan dukan ko hannun hukuma iyaka kenan. Tana mace in kuka yi mata illa fa. Ina ce sai na ce muku kar kowa ya taɓa ta saboda abin da ya faru. Kun tambayi dalilinta? Ko dan tana da yawan neman tsokana sai aka ce a komai ita ke da laifi. Babu wanda ya taɓa ganin shi yana faɗa haka. Ya yi sosai da sosai saboda yadda ya ga Fauza. Jaddama ta karɓa har da Allah ya isa ta musu. Mamiwa sai da ta nata sosai ta kuma ɗauki fushi da dukkansu. Faizan dai da baba Alhaji 'yan kallo suka zama. Sai daga baya baba Alhaji ya ta ba Jadda haƙuri. Ta ce,
me ya faru ɗazun? Baba Prof da ya zauna ya ɗan yi shiru yana samarwa kanshi natsuwa kan ya ce a tausashe. Duk abin da ya faru laifin Fauziya kaɗan ne. Duk da ni shi ya fi ɗaga min hankali ba wani faɗan da suka yi ba. Da farko dai ni na janyo don na san halin Fauza na haɗa ta da wata yarinyar makota a nan farkon layin. Ganin kullum tana wahalin samun abin hawa. To wai Fauziyar so biyu bata rubuta fefa ba tana fita wani ke rubuta mata a madadinta. To ranar sai bata dawo da wuri ba, shine yarinya ta fara zaginta har ta kai kaina. Sai Fauziya ta fasa mata baki a mota kamar yadda direban ya bada nashi bayanin. To bayan nan ne suka haɗu da ƙawayenta wai za su dake ta, shine ta musu dukan kawo ka. Iyayensu kuma suka kawo min hukuma, sun kuma aibata ni, sun yi min ƙazafi wanda na bar su da Allah. Za su ba da shaidar shi ranar gobe kiyama. Shirin falon ya ɗauka kan Jadda ta zabga tagumi ta ce, yau na shiga uku da yarinya na. To ina take zuwa? Da wa take fita kuma? Baba Prof ya kalli babanta da ya shiru hawa yana shirin zubo mishi ya ce, kar ka yi mata kuka Suleiman. Da ni da kai duk ɗaya ne. Haka yaranmu don an zo an kama ni a madadin mahaifin Fauziya ba a yi kuskure ba. A yinin yau na yanke hukunci akan Fauziya wanda nake so duk ku shaida. Ba na buƙatar shawarar kowa bayan na mahaifiyata. Na yanke nan da watanni 2 zan ɗora Fauziya aure da Faizan. Duk haka falon ya ɗau shiru. Faizan dai ya yi kaman bai ji ba, don ya san ƙila ƙaran jirgi ya fara taɓa mishi kunne, shi yasa baya ji da kyau. Ko a imagination ba zai taɓa kawo wannan haɗi ba, bare a zahirin gaskiya. Mami ta ce, Allah ya sanya alkhairi. Wannan haɗi shine daidai. Baba Alhaji ya ce, a'a yaya, ya za ka fara wannan kwamacalar? Ta ya za ka fara haɗa nitsatse kaman Faizan da Fitz? A kul Suleiman, in dai ba kana son ka nuna min ba ni na haifi Fauziya ba ne, babu ruwanka naka idanu. Faizan na ba Fauziya kuma ya riga ya zauna. Ba don kar a ce ya yi rashin kunya ba, da sai ya tambayi baba wai wani Faizan ne yake referring to. Kan shi gaba ɗaya ya ɗau hayaƙi. In kuwa baba ya yi hakan ba ƙaramin cutar shi ba. Me zai yi da sauran wasu? Me zai yi da 'yar giya? Jadda sosai ta nuna amincewarta da shawaran. A haka suka tsayar. Kansu Farad suka yi ta ba baba haƙuri. Ya ce ba shi za su bawa ba, Fauza za su ba. Kuma 5 da Faizan ya kashe a asibiti su tabbatar sun biya shi. A haka aka watse aka bar Faizan a wurin zaune. Sai da baba ya kula da sam kaman baya hayyacin shi ne ya tashi ya je ya ɗibo ruwa masu sanyi ya kawo mishi. Karɓi ka sha. Ya kalli kofin kan ya ɗaga kai ya kalli baba da rinannin idanun shi ya ce, na ƙoshi. Ai ruwa rayuwa ne. Karɓa ya kafa kai ya shanye tas kan ya ɗago ya sake kallon baban. Murmushi shimfiɗe a fuskan shi ya ce, kar ka ɗaga hankalinka Faizan. A yadda na san ka da natsuwa, kawaici da hangen nesa kamar mahaifiyarka, ina so ka ci gaba da haka. Na zaɓa ma Fauziya kai ne, saboda kai ne Allah ya sha nuna min a duk istikara na. Da kai hankali na ya fi kwanciya. Na san ba za ka taɓa tozarta abin da na baka ba. Faizan ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi. Baba fa wata na kwata-kwata 3 ne da aure. Ya ce na sani. Fatima da mahaifiyarta masu fahimta ne, na san za su fahimta. Baba mahaifiyarta bata taɓa ƙaunata ba, ko gaisuwata bata taɓa buɗe baki ta amsa ba. Ya ce na sani, wannan duk ba wani abu bane, ba lalle kowa ya soka a duniya ba. Daga kan annabawa har sahabbai zuwa malamai babu wanda ba shi da maki. Ya ce baba Fauziya da Fatima ba su taɓa shiri ba, ta ya zan iya haɗe kansu su zamar min tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar yadda ka zamar wa iyalinka. Ya ce kai ɗin jarumin namiji ne, wannan mai sauƙi ne a gare ka. Ina mai tabbatar maka za ka yi alfahari da wannan haɗin wata rana. Ka je ka kwanta kar ka yawaita tunani. Instead ka raya daren. Idan ba zaɓin Allah ba ce, sai ga Allah ya musanya maka da alkhairi. In kuma ka ga an ɗaura to ƙaddarar ku a sarƙe take da juna tun fil azal. Miƙewa ya ce, na gode sai da safe. Aladabce kan ya juya ya fice. Wannan daren haka ya zamar wa Faizan daren tashin hankali, don ya kwana yana roƙon Allah akan wannan abin da baba ke shirin tunkarar rayuwar shi da shi. Duk mazan gidan nan a rasa wanda za a laƙaba wannan fitinanniyar yarinyar sai shi. Yayi nadamar zuwa Yola a ranar. Ya fi so 1000. Kila da bai zo ba, baba bai gan shi ba, da wani ya zaɓa ya baiwa shi ba shi ba. Jadda da mami dai sun kwana cikin farin cikin yayin da baba Alhaji ya kwana yi wa wanshi addu'a ya tabbatar ba dan shi ba
da lamarin Fauza yanzu ya kai shi ƙasa. Amma ya kira mata bayani, tashi ɗaya ta nuna Allah ya kashe ta, wallahi ba za ta ƙara haɗa zuri'a da mami ba. An yi mata fin ƙarfi a lokacin Fadiya, yanzu kan babu wanda ya isa, har gwara Fahim sau 1000 da Faizan a gare ta. Baba bai kula ta ba, ya kwanciyar shi don in ya ce zai biye mata sai amarya ta ji kuma yana so ya sanar da ita ta yadda za ta fahimta. Babu cin fuska ko son kai a wannan tafiyar. Washe gari Zaliha ta tashi daga bacci da ta koma bayan sallar asuba. Bata samu Fauza ba, neman duniya da nurses suka mata, ba ta cin asibiti. Ko da baba Prof da Jadda da kuma anti amarya suka iso, ana kan neman ta ne. Alamu dai sun nuna fita ta yi, sai dai ina za ta da rauni a jiki. Ita kuwa tana tashi ta miƙe zaune tana kallon inda suka ɓare mata a fatarta da take matuƙar tattali. Ranta ya baƙi ƙirin da irin wannan tozarcin da yayin nata suka mata. Ta tabbata duk gidan maƙiyanta ne, banda mami da Jadda da Aminta. Lalle abin da suke gudu sai ta sake yi in ba su kashe ta ba su cika mugaye ba. Dira ta yi daga kan gadon, ko hijab ɗinta ba ta ɗauka ba, ganin yadda ya fashe ya sa ta cillar. Takalmin Zaliha ta saka ta fice. Abun hawa ta tare sai gidansu Sakina, ta sa mai gadi ya je ya karɓi kuɗin ya kawo mai. Sosai hankalin Sakina ya tashi da ganin haka. A nan ta yi wanka, ta sauya kaya, ta yi kwanciyarta bayan ta ci abinci. Dige da Sakina ta so ta yi magana, kasawa ta yi. Da ta matsa sai ta kawo kuka ta sa. Hakan ya sa Zaliha ɓare wasu tabs ta ce, sawan na ƙasan harshenki duka biyu, ki bar shi ya narke, da kin yi bacci kin tashi ɓacin ranki zai kau. Sawa kuwa ta yi ta kwanta. A haka ta yi barci har 12 rana kan ta farka. Abu kam ya fi ƙarfin jininta, gashi ta bata overdose ne. Tana tashi ta gaya wa Sakina duk abin da ya faru, ta kuma ce tana so ta ƙunsa musu baƙin cikin da za su saka wuyanta gabas su yanka. Wayan Sakina ta yi amfani ta kira Zubair. Lokli ya koma, da yau abin da yake so da ta bashi. Haka ta duro komai ya fi ta ƙi sakawa, kamar ba ɗiyar musulma ba, ta nufi fita. Sakina da ƙyar ta shawo kanta akan direba ya maida ta. A farkon layinsu ta ce ya aje ta, don tana so kowa ya kalle ta yadda su Farhan za su ƙara jin haushi. Ai kuwa kamar ta cinka daidai. Farhan, Faizan, Faraj, Baba Alhaji, Baba Prof da Polisawa ne tsaye ana batun yadda za a samu ta. Shi Faizan kamar dole ce kawai aka mai na shiga kes ɗin. Zuciyar shi na bashi wurin watsewar ta yi. Dan mashayi daga ran shi ya ɓaci, abin shaye-shaye yake nema ya rage zafi. Yana cikin wannan tunani ya ɗan kalli hanya, har ya ɗauke idanu ya saurin sake mayarwa, ya zuba mata su yana kallo. Tun daga nesa za ka san a make take mankas, so yake ya janya hankalin Baba Alhaji, sai dai yana juyowa ya ga duk suma sun zuba mata ido. Ga bandage a jikinta, ta sa wani riga da kaɗan ya sauka ƙaurinta, hannunta duk a bayyane, gashi kanta a fake cikin Lisbon. Baba Alhaji ne ya tafi zai faɗi. Baba Prof ya saurin tare shi ya ce, menene haka Suleiman? A kanka aka fara jarabawa? Kana so sai ka ɗaura wa yarinyar nan abin da ya fi wannan? Su Farhan ya yi wa kallon duk wa ya janyo. Ba ku ba? Kan ya saki Baba Alhaji ya fara tattaki zuwa gare ta. Maganganu take maras kan gado, tana faɗan laifin babanta ne da ya mata baki. Kullum yake kiranta fitsararriya. Gashi fitsara ta bita. Ba su Farhan sun ce za su mata abin da ba za ta ƙara marmarin rayuwar banza ba? To gashi ta ƙara saka ta gabas su yanke. Yanzu zuwa ta yi don su gani. Kaman Faizan zai yi kuka don tausayin kanshi. Yanzu da abin da baban shi zai haɗa shi kenan. Har ɗakinta ya kai ta a sashen Jadda tare da taimakonta ta shimfiɗar da ita sai bacci. Duk idanu suka zuba mata. Jade ta ce cikin ƙarfafa mishi gwiwa, addu'ar mu ba zai taɓa faɗi ba, Profeso. Ka kwantar da hankalinka. Abin da kake shirin yi insha Allah shi zai zama silar warakar komai. Allah maji roƙo ne, mai jin ƙai. Kafi ni sanin cewa baya taɓa juyar da addu'a sai da in ya musanya da abin da ya fi alkhairi, ya kuma amsa ta hanyar da ta fi kowace daidai. Sadaka maganin masifa ne, haka kuma Ƙur'ani waraka ce, addu'a kuma takobin mumini ne. Duk ba mu daina akan Fauza ba, kaga kenan muna da yaƙinin Allah zai karɓa ko ba daɗe ko ba jima. Ya ce haka ne mama, bana kokonto akan hukuncin Allah, sai dai a duk sadda zan ɗaga idanu na kalli yarinyar nan, jikina yana bani wani abu ne daban mama. Gani nake ana zaluntar ta,
amma ban san taya ba. Tausayinta ke rada zuciyata, har nakan zubar mata da hawayen tausayawa in na kalle ta. Ba ni kaɗai ba, sau ba adadi Aisha ta min magana makamancin haka akan yarinyar nan. Komai zai tafi daidai Profeso insha Allahu. Auren da ka haɗa zai zama sanadiyar warwarewar duk wasu al'amuran ɓoye. Miƙewa ya fita bayan ya tofe ta da addu'o'i. Ko da ya dawo ya nemi Faizan ya rasa don barin garin yayi. Satin shi 3 da komawa Fatima ta sake barin cikin wata 3. Wannan karan har gida ta zo saboda yadda duk ta ɗaga hankali. Ta kasa fahimtar komai na Allah ne. Shi kam ya mata ficen wata ƙasa ne. Hakan yasa dole ba yadda ya iya ya bar ta koma gida. A gidan bayan mutane 6 nan har yanzu babu wanda ya san da maganar auren na Fauza da Faizan. A fakaice Jadda ke mata gyara ba tare da ta sani ba. Asalin gyaran shuwa Arab take mata. Da yake yanzu ko falon Jadda baba bai yarda ta wuce ba. Ne kwanta ma ƙarasa mata ake yi, yasa ba ta fita rana. Skin ɗinta ya ƙara wani irin kyau da sheƙi. Ta yi fresh, ta yi ƙiba abinta. Nasihohi take sha har ta gaji da jinsu, amma ta yi wa baba alƙawarin ba za ta sake shan kayan maye ba har abada. Yanzu wayanta ba shi da amfani, don ta yi neman Zubair ba ta samu, sai kawai ta jefa shi ƙasan akwati. Ko da Fatima ta zo ma, Sanni bai haɗa su ba, har ta yi kwana 7. Ranar ne baba ya kira ta yi mata nasiha masu yawa kan ya faɗa mata auren Faizan da Fauziya da ya haɗa. Ba ƙaramin girgiza ta yi da wannan zancen ba. Tsanar da ta yi wa Fauziya mai yawa ne matuƙa, gashi za ta aure mata masoyi, ta zama suna sharing komai nashi. Abin da ba za ta iya amincewa da shi ba kenan. Ta dawo wurin mamanta, hankali tashe cikin matsanancin kuka. Fauza ya sa aka kira mai, ita ma ya faɗa mata. Abinka da shiririta irin na Fauza dariya kawai ta yi. Ta fito abinta, ba ta taɓa ɗauka serious ba ne, sai da abu ya karatu. Dangi suka fara zuwa, nan ne musabbabin tashin hankalin ya fara. Ko ta nemi halaka kanta kawai kiran Sakina ta yi ta ce ga abin da za ta siyo mata, ba tare da ita Sakinar ta san ita za ta sha ba. Ta sayo ta burbabin 'yan biki ta bata. Dawowa labari. Fauziya ya Fadila ta faɗa, tana jijjiga ta da ƙarfi. Firge ta yi tare da ɗago kai, sai ta ga babu kowa a jirgin sai su 3. Me haka? Me ya zafi da zaki bata a tunani haka? Kin san tun yaushe muke tsaye a kanki? A nutsa suke saukowa jirgin. Ya Fadila na riƙe da hannunta, da kallo ɗaya ka mata za ka san cewa wannan ɗin amarya ce, don kwalliyarta na ban mamaki ne. Ba fa na fuska ba, lafayar ta kaɗai ka kalla zai tabbatar maka da ita ɗin amaryar babban gida ce. Hannunta da ke riƙe da jakanta ya bayyana lallanta mai kyan gani. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar nan tamu ta Mrs. J. Munhum.